Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin channel ta Ajita Tech TV. Idan wannan shine mai farkon zuwan ka wannan channel, ya zama a ce ka danna mana alamar subscribing button, sannan ka danna mai alamar notification bell domin mai samun sababbin shirye-shiryen mu. Na san cewa daidai lokacin da mai kake kallon wannan bidiyon kana amfani da wayanka ne, either iPhone ne, Tecno, Infinix ko kuma mai kana amfani da PC naka. So akwai wani abu a cikin wayanka wanda zai taimaka ka samu kanka a inda ba a san ka ba, ko kuma misali ka hatsarin mota Allah ya kiyaye. Wannan information din da me zaka sa a cikin wayanka zai taimaka wajen kare ranka, ko kuma misali kada ka rasa rayuwanka cikin gaggawa, wadda zai taimaka ma wurin ka sa duk wani misali information na lafiyanka, a either blood group naka ne ko kuma yan gidanku wadda misali za a contacting a wannan lokacin da misali kake cikin wannan bala'in, da sauran abubuwa da ku biyo mu daki-daki domin ganin yanayin yadda abin yake. Yau kamar yadda muka ambata shine ta hanyar yin amfani da wayanka zaka kare ranka, ko kuma kada ka rasa ranka cikin gaggawa tare da misali amfani da wayanka. So yanzu misali idan ka zo wannan shine kan menu din wayanka, kamar yadda muka saba yi, shine me zaka duba ina kwanta setting yake. Gashi setting kamar haka na shiga. So wannan shine mai settings na wayanka, sai ka duba, in ka duba a hankali ka zo kasa gashi an rubuta mai safety and emergency a nan wajen, sai ka danna shi ka shiga kamar haka. Yana buɗe ma a cikin nan wajen za ka ga medical information, emergency contact da sauran abubuwa ga sanan da yawa. So yanzu misali in muka ɗauka na farkon nan medical information, in ka zo ka kansa kamar haka sai ka taɓa shi zai buɗe ma. So a nan wajen da farko za ka ga medical information number 1 zai rasa ma name ɗinka. To ni na yi amfani da email ɗina ne, shi yasa ya samu mai sunana Abraman Nasir. Amma in misali kai baka yi login da email ɗinka ba, to ba zai sama unknown ne, sai ka shiga sai ka sa sunanka. Sannan abu na biyu shine blood type. A nan wajen blood type yana so misali in ka san jininka wani kala ne, wani type ne, sai ka rubuta. Yanzu misali mu shiga blood type, a nan wajen gashi ya kawo jerin blood type a nan wajen, sai ka zaɓi asalin naka ka sa. Yanzu misali a kaddara nawa mai is O+, sai ka sa mai O+, shikenan automatically ya hau. Na uku a gashi allergies. Akwai mutanen da wadda zaka samu yayin da suka sha wani magani sai yana musu kaikayi misali kenan, ko kuma suna da allergy da wannan drug din. Kamar misali likitoci yadda suke mana bayani shine zaka samu in ka sha wani magani kana da allergy da shi, sai ya saka wani abu kamar borin jini ko kuma kaikayi. Yanzu akwai wadda in suka sha chloroquine a misali kenan yana musu kaikayi, wasu kuma sun sha baya sa musu kaikayi. To a nan wajen idan har yana ma kaikayi zaka iya zuwa ka rubuta misali, sai ka rubuta allergy to CQ chloroquine kenan, sai kai saving. To duk wanda ya ga wannan information ya san yayin da ka sha chloroquine kana da allergy yana saka kaikayi. Sannan abu na hudu sai ka medication. Idan misali baka da lafiya ko kuma wani abu ya same ka na emergency, wani magani kake amfani da shi domin ka samu relief. Yanzu misali mu kaddara kana fama da asma, to amma a cikin asma, maganin asma akwai su da yawa. Mu kaddara kana shan wani magani wanda ake ce masa albuterol, ka samu sauki, sai ka zo nan kawai ka sa albuterol, shi ma sai kai saving nasa kamar haka. To duk wanda ya gani ya san cewa wannan albuterol kana sha ne zaka samu lafiya cikin yardar ubangiji. Sannan abu na biyar shine address naka, a wani gari kake, kai dan wani gari, kai dan wani state ne, sai ka zo dukka sa a nan wajen. Yanzu misali ni zan sa Jama'are Bauchi State kamar haka, sai ne saving. To duk wanda ya ga wannan ya san ni dan Jama'are ne kuma mai Bauchi State. Kun ga an san yadda misali za a sami wani nawa. Sannan abu na shida sai ka shiga misali nan kamar haka medication note. In misali likitanka wadda kake zuwa Maryama wani dan note cewa gashi abubuwan da zaka kiyaye, duk sai ka zo ka lissafa su a nan wajen. Ka zo ka kiyaye misali yawan shan misali paracetamol misali kenan, sai kai saving. To an san misali yayin da aka je ma magani irin emergency din nan, bara yawan baka paracetamol ba, kamar yadda misali likitan ka ya rubuta ma. Sannan organ donor, shin an taɓa misali sama wani organ a jiki, an taɓa ma da shan koda ko wani abu makamancin haka, sai ka ce misali in an taɓa ma sai ka sa in ba a taɓa ma ba sai ka sa no. Misali ni no, ba a taɓa min ba.
to a nan wajen ya riga da yayi saving. Sai ka sako emergency contact naka, abu na biyu kenan. Sai ka zo duk wani number ɗan uwanka wanda ka san misalin an neme shi za a same shi sai ka zo ka sa shi a nan wajen. Yanzu zai lissafo ma contact ɗinka, ga contact ɗina a nan wajen. Yanzu misali mu kaddara na farkon nan AA Aliyu shine in aka kira shi za a sami misali mamallaninsa na ɗan uwana, sai ka sa automatically ya riga da yayi recording. Sannan in akwai wani number da za a ƙara kiranka za ka yi ta adding misali mu sa Abba Kabir ɗan uwana ne, idan misalin aka neme shi za a same ni automatically. Sannan za ka iya sawa da yawa misali Abbati, in aka ƙara sa Abbati misali za a same ni, sai ka ƙara adding. To wannan duka contact ne wanda misali duk in aka neme su za a same ka. To in ka ga dama misali akwai wadda mafi kusa da kai za ka iya reorder, ka ƙara rearranging nasu. Misali Abbati zai iya dawowa farko, sannan Aliyu ya dawo na uku, Abba Kabir ya koma na hudu. Duk za ka iya rearranging wani abun nan sai kai saving. To yanzu ka riga da ka saita medical information naka. Babban abun burgewa da wannan abun shine ko da wayarka tana rufe kamar haka, za a iya shiga wayannan, in aka shiga wurin emergency a ga wannan duk information ɗin da ka sa. Yanzu misali wanda ya samu number ka ko kuma yadda ya ɗau wayanka yayin da emergency abu ya faru da kai, bai san ka ba, bai san password ɗin wayarka ba, yana shiga nan wajen gashi an rubuta mai emergency kamar yadda kuke gani. In na taɓa haka gashi wannan sunan da muka riga da muka sa Abdulrahman Nasir nawa kenan. To kai ma wadda zai sa, wadda sunanka yana wajen, zai shiga mai view emergency information. Kana taɓawa duk wannan abubuwan da muka sa a baya, blood type, allergies, medication, waye mo, in ka shiga mo ma gashi contact address naka, medical note, organ donor. Sannan misali ka iyo kasa ga nambobin da muka sa, wadda misali za a iya amfani da wayar ta kama a kira wannan contact din kamar haka. Yanzu misali Abba Kabir za mu iya danna misali number Abba Kabir kamar haka, za ta yi automatically ta kira mana number Abba Kabir da na wayan naka wadda abin ya faru da kai. Wannan shine, mu haɗu a bidiyo na gaba.